Rarara na shirin shiga matsala kan rigimar da ke tsakaninsu da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ma'ana gwamnan Kano kenan. Dr. Abdullahi Umar Ganduje Kadimul Islam gwamnan jihar Kano a halin yanzu, wanda ya ci a zaben da ya gabata na 2019, wanda ya jera shekara 8 yana tsohon mulki a cikin wannan demokuraɗiyya. Kamar dai ka sani mai sauraro, al'adar siyasar jihar Kano ce Dauda Kahutu Rarara shine kewa dukan wani gwamna na jihar Kano waka a lokacin da yake kan tashe kuma yake kan ganiyar mulkinsa. Dauda Kahutu Rarara ya yi wa gwamnoni na jihar Kano kamar haka waka. Da farko ya fara da yi wa Ibrahim Shekarau. Malam Ibrahim Shekarau shine gwamna na farko da Dauda Kahutu Rarara ya fara yi waka, kuma daga baya izo izage shi. Sannan mutum na biyu da kuma Dauda Kahutu Rararan ya musu yawa waka shine Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shine gwamna na biyu da Rarara yi wa waka a matsayin gwamnan jihar Kano, inda shi ma daga baya wannan mawaƙi izo izage shi. To mai sauraro, ga wata kuma ta ƙara faruwa. Kamar da ka sani, wannan abu ya kasance kamar al'adar mawaƙin ce ya zage ka a lokacin da baka da mulki, a lokacin da kuma kake da mulki yi maka biyayya. Dama Hausawa sun ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. To mai sauraro, anan ma haka ne ya ƙara faruwa, domin kuwa mawaƙin ya karkace ya danƙa zaki ga ubangidansa na yanzu, wanda ake tunanin ba a zaton zai masa haka ba, ma'ana Dr. Abdullahi Umar Ganduje, inda yi masa waka kuma ikirasa da suna hankaka. To mai sauraro, muna kai ka, amma kafin nan bari ka ji musabbabin inda rigimar tasu ta fara. Da farko dai a kwanakin da suka gabata, Dauda Kahutu Rarara ya nemi jam'iyyar APC da ta bada guraben takara ga mutum uku, wanda shine yake so ya ga sun fara zaɓe a cikin sun zama an ba su guraben takara, ma'ana mutum uku kamar haka: Dadi Hikima, ma'ana Abale, Aminu Ala da kuma ɗan Hajiya. Wannan buƙatar sasa jam'iyyar APC a matakin jiha ta kimimi ta nuna cewa ba za ta samu ba, ma'ana ba zai samu wannan buƙatar sata ba, domin kuwa ba za a iya ba wa mutum uku har guraben takarkaru har mutum uku ba. Don haka sabuwar jam'iyyar nan wadda take tashi a halin yanzu, jam'iyyar ADP, ita kuma za ta iya share masa hawayensa. Don haka ya tsalle ya koma can a matakin jiha, inda ibar goyawa Dr. Abdullahi Umar Ganduje baya a matakin jiha, ya koma gun wannan sabon gwamnan, ma'ana Dr. Sha'aban Sharaɗa. Don haka hakan ya yi wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje zafi sosai, inda bai ji daɗin al'amarin ba. Wannan dalilin ya sa ya roƙi Tinubu, ɗan takarar shugaban ƙasa Najeriya baki ɗaya, da ya cire Rarara daga sunan waɗanda za su rinka yin kamfen. Don haka shi kuma Rarara sunansa na daga kan gaba a waɗanda suke yin kamfen ɗin a halin yanzu. Ganin cewa sunan Rarara fa ba zai ciri ba a cikin wannan jeri na masu yin takara, ya sa wannan ran Ganduje ya ɓaci bayan gwale shi da Bola Ahmad Tinubu, ɗan takarar shugaban ƙasa, da ya yi a matakin na jihar. Don haka Rarara sanin abin da ya faru tsakanin Bola Ahmad Tinubu da kuma Gandujen ya sa abin ya ɓata mai rai. Ya fahimci cewa so ake a yi masa zagon ƙasa, kuma Allah bai nufa ba. Wannan abu da ya faru da ya ɓata masa rai ya sa isa kiran gaɗaɗiyar waƙarsa, wadda muna roƙonka da ka biyo mu har ƙarshen bidiyon domin mu maka bayani dalla-dalla, ka tsaya ka saurare ta. Waƙar ta sa mai laƙabin hankaka, wanda mutane sun ce kaso 100 cikin 100 da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ma'ana gwamnan Kano, yake bisa ga dalilin ɓata masa suna da kuma rai da ya yi bisa yunkuri na sa a cire sunansa daga masu jerin masu yin kamfen a wannan jam'iyya ta APC a matakin ƙasa da ya yi. Don haka mai sauraro, wannan dalili ne ya fara haifar da tazuma tsakanin mutanen Ciyaro da kuma ubangidansa. Sai dai al'umma da dama suna ganin cewa wannan fa ba abin mamaki ba ne, domin kuwa ai wannan ba ya kasance al'ada ne na Dauda Kahutu Rarara. Matuƙar yau ya yi waƙa ya yabe ka, to wata ran dole zai yi zage ka, domin kuwa yana yin aiki kawai don kuɗi ne, ba wai don soyayya ta zuciya ba. Don haka bai kamata a ce shi kansa Dr. Abdullahi Umar Gandujen ya ɗaga hankalinsa ba, domin kuwa ai ya san halinsa, ya riga ya san kawai don kuɗi yake wa aiki, ba wai yana yi masa biyayya don soyayya har zuciya ba ne. Don haka mai sauraro, muna roƙonka dan Allah, ci gaba da yi mana subscribing a wannan channel, kuma ka taɓa alamar ƙararrawa, yace za ka rinka samun bidiyoyi mu zafafa da zarar mun ɗaura.
Mun gode da jimirin bibiyarka da kake wa wannan channel tamu ta yankin Hausa. Allah ya ƙara, Allah ya bar zumunci. Amin summa amin. Mun gode, ka danna mana subscribing domin samun bidiyo na gaba da zarar mun ɗaura.